To a rayuwa na ko ban taba ganin gidadawan mutane kuma marasa hankali ba, wallahi kamar tiktoka na Maiduguri. Wasu daga cikin su jama'a wanda ni na gani a ido na su sun san kansu. Idan ba ku manta ba, wani bidiyo na gani shekaran jiya a Maiduguri aka yi shi, ko kwana 10 bai yi da wannan bidiyon ba. Yan Boko Haram sun kama wasu kanurai, tambaya ma ake musu da yaren barbarcin. Bayan sun, duk wanda yake Maiduguri ya ga wannan bidiyon. Bayan sun musu wannan tambayoyin, haka suka harba na harbewa, suka ware sama da mutum 30 suka tona rami, haka suka sa dogayen wukake suka musu yankan rago. Duk wanda yake bai wuce sati ɗaya ba ya ga wannan bidiyon, har na sharhi akan shi. Dan dai Facebook da TikTok sun sauke min bidiyon ne. Amma kafsale bayitin Maiduguri da yake dakikai ne, jahilai ne, ba dan Allah suke abin su ba. Ba gwagwarmaya suke dan Allah ba, babu wanda ya fito yayi Allah wadai ko kuma ya nuna wa gwamnatin Najeriya ko kuma ya nuna wa gwamnatin Maiduguri cewa fa abin nan bai kare ba, ya kamata a dakatar da shi. Kuma wa'annan mutanen fa wa'anda da a cikin gari suke sun yi gudun hijira, haka gwamnati ta gargaɗe su, ta ce an samu zaman lafiya aka maida su jeji. Yanzu haka ana nan ana musu yankan rago, ana musu kisa, amma ga baki ɗaya kaf tiktoka na Maiduguri ba wanda ya taɓa fitowa ya Allah wadai ko kuma ya fito yace bai kamata a yi wannan ba. Allah tsine muku albarka, shegu jahilai kawai. Amma ni wai sai gashi an kama wani wanda ba ɗan garinsu ba kuma ba ɗan wajensu ba, wanda duk wanda ya tabbatar da cewa kama shi nan da aka yi, an tabbatar da ba yanka shi za a yi ba kamar yadda aka yanka 'yan Maiduguri. Ba kashe shi za a yi ba kamar yadda aka je, ba a cikin tike za a je a ɗaure shi a wulakantar da shi a jeji, ruwan sama ya dake shi, sauro ya cije shi, maciji ya sare shi, irin yadda aka yi wa mutanen da aka kama a Zamfara. Duk wanda ya san wannan ba za a mai wannan ba. Amma saboda zunzurutun takaici, inda ya kamata ka tashi kai ihu duniya ta gani ka nuna duniya, sai inda bai kamata ba. Wai sai gashi zunzurutun dakikanci da jahilci, wai dan Maiduguri ne yake daga bana wai a sake wani mutum guda ɗaya saboda an kama shi ɗan Kano. Kai daga masifa a cikin gidanka, har yanzu yaranka, danginka, yan uwanka ake bi ake yankawa a jejinku, ko kwana 10 ba a yi ba, baka fito ka daga tuta akan cewa a dage me yasa ake yi sama da shekara 15 ba, ko kuma sama da shekara kaza, wanda kai kanka baka isa kai tafiya cikin wani jeji ba a yankin Maiduguri, baka isa ba. Wai yanzu wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne wai za su fito su nuna duniya cewa ga halin abin da yake tafiya. Allah wadaranku wallahi. Idan yan Kano sun yi ba za mu ga laifinsu ba, saboda Kano babu ta'addanci, babu kidnapping, babu yan Boko Haram. Za su iya yi wannan akan mutum ɗayansu, saboda me? Saboda suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu, suna da kishin ƙasarsu. Mutum ɗaya za su iya yin zanga-zanga na ba mu ga laifinsu ba. Amma a matsayinka na ɗan Maiduguri, kai da har yanzu baka wuce a maka yankan rago ba, baka wuce a kama ka a harbe ka ba, ka fito ka yi zanga-zanga akan wani mutum ɗaya ga abin da yake damun ka, ko kwana 10 ba a yi ba, ko kwana 10. Ni na kawo bidiyon yadda aka kama su, ana musu tambaya da yaren Kanuri, haka aka musu yanka sama da mutum 30 banda wanda aka kashe, amma babu wanda ya fito yi magana, wai sai akan wani mutum ɗaya. Kuma haka aka zo aka yi ni Zamfaran nan, shi ma da akwai uwarka da akwai kanwarka a ciki, da ba za ka zo ka daga wannan ba, wanda kai kanka ka riga ka san cewa inda aka ajiye su akwai sauro, akwai maciji, akwai waye, za a iya kashe su, za a iya harbe su nan take. Amma duk cikin su ba wanda ya taɓa fitowa yayi zanga-zanga akan wannan. Wai mu yan arewa me yake damun mu ne wai? Wai muna da hankali? Sai dan an kama mutum ɗaya an kai shi wata kotu a Abuja ne ko a ina, wanda duk tsiya dai ba za a kashe shi ba. Duk tsiya ba za a kashe shi ba, kuma duk tsiya dai na san ba zai shiga masifar akan waɗanda suke ciki ba na Maiduguri ko kuma na Zamfara. Wallahi rabin ta ba zai shiga ba. Amma kun zo kun cika mana media, ku yi abin da ya kamata a ceto ga baki ɗaya a faɗa, amma kun ki. Sai abin da bai gama, ga abin da kuke gani a zahiri wanda zai iya samun ka yanzu, zai iya samun dan uwanka yanzu, wanda na sultan din nan a yau gwamnatin Kano idan ta ga dama ta shiga, wallahi za ta fito da shi. Iya gwamnatin Kano kawai, ba sai ma kai ka fito ka sha wahalar daga tuta, ka sha wahalar daga sayan ba, baka isa ba wallahi. Ya kamata mu zama yan gwagwarmaya ba masu son zuciya ba. Ya kamata mu zama yan gwagwarmaya masu mugun tunani, ba wai ba su banzan tunani ba, irin dakikai irin namu na Maiduguri, wasu daga cikin su.